Hausawa sun ce magana zarar bunu. Ko kun san abin da Abdullahi Alhikima ya faɗa wa 'yan Kannywood? To ku dakata a wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe domin ku san abin da Abdullahi Alhikima ya faɗi. Abdullahi Alhikima ƙwararren likita ne na Islamic wanda ke ba da taimako akan lafiyar maza, kuma ya shahara a hakan, kuma shine kuma mutane da yawa suna amfanuwa da irin magungunan da ke bayarwa. Shi ba ɗan fim bane ko kuma mawaƙi, amma ana yawan ganin su da Dauda Kahutu Rarara. Wasu sun ce aminan juna ne, wasu sun ce a'a mataimakinsa ne. Ko dai menene dai, Abdullahi Alhikima ya ɓaro ta. A wannan satin ne Abdullahi Alhikima ya yi wata magana a Instagram ɗinsa inda yake cewa yana ba wa 'yan Kannywood shawara cewa su daina bin 'yan siyasa suna yi musu bambaɗanci, suna rufa musu baya. Yanda yake ƙara cewa yanzu 'yan siyasa an yi walƙiya sun gane cewa iya kuɗinsu kawai suke karɓa, ba sa yi musu aikin da suke so. Ya ƙara cewa yanzu 'yan siyasa su ma ta kansu suke, ya kamata su ma 'yan Kannywood ɗin su yi ta kansu, su mai da hankali akan fina-finansu na series ko za su samu na abinci, amma 'yan siyasa yanzu ba ta su suke ba. Wannan ya yamutsa hazo a masana'antar Kannywood, inda 'yan Kannywood suka ɗau zafi suna ta cece-kuce, wannan ya mayar da mummunar raddi, wannan ya ce Allah ya sauke, wannan ya ce kaza. Yanda wasu 'yan Kannywood ɗin suke cewa ina ruwansa shi da ba 'yan Kannywood ba. Mutane da yawa suna ta faɗar albarkacin bakinsu akan abin da Abdullahi Alhikima ya faɗa wa 'yan Kannywood. Wasu mutanen sun ce ya faɗa musu gaskiya, saboda 'yan siyasa sun mai da magoya bayansu ko kuma waɗanda suka yi musu aiki kamar gwangwanin lemo, yayin da suka gama shanyewa sai su yadda wannan gwangwanin. Wasu kuma sun ce a'a lamarin ba haka bane. Wasu suna cewa wannan bakar magana ce ya gaya 'yan Kannywood. A da kafin 'yan siyasa su shigo harkar Kannywood, shin ba sa cin abinci ne? Wasu daga cikin mutane suke faɗan haka. Ko dai menene, ita dai magana zarar bunu ce, inda ta fito ba ta iya komawa. Yanda ma'aikin Allah yake cewa yana da kyawun musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Haka ma manzo Allah yake ƙara cewa a wani hadisi, idan za ka yi magana ka faɗa alkhairi ko kuma kai shiru. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sauke.